ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. Munkwan fadar Allah mai girma da buwaya yanda Allah ya yi da adawa irama za ta da iman allati lam yughfar ismuha fil bilad. Yau ga mu tashi sama da shi wa samuda ladhi su samudawar a wacce sati mun yi bayani wa kuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi nuh wa zadakum fil khalqi basta wadhkuru ala Allah wa la ta'asu fil mufsidin. To su ana bayani da adawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani waɗanda ke biye da su ne samudawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa samudan da wasamu da kuma samudawa su ne samudawar shi ne fadar sa wani ala kala ba da wa samudan da ne da jabu suwar bilwadi ya'ani cewa jabu sakhara bilwadi jabu ya fata'una sakhara bilwadi saboda sanadin karfin da Allah ya yi musu suna buɗe ruwa a safar falalar dutse mai matukan girma ba irin kankanin duwatsu ba jabu ƙofa suna yayyankewa su buɗa su mai zane ya zama kamar gida su shiga ciki ƙawar bin abbas yanhitunaha wa yuharrikunaha. Abdullahi dan Abbas ya ce suna buɗe duwatsun in ya so su yayyanke duwatsun wa yuqalu ijtinabu at-thawb idha fata'ahu an ce ijtinabu at-thawb in kawo da riga wa qala ta'ala wa tadhituna min al-jibali buyutan farihi. Allah na tunatar da su nimarsa a kansu wa tadhituna buyutan min al-jibali kuna budawa ku yayyanke buyutan ya zamo gida minal jibali daga cikin duwatsu. Wannan abu ya sanya su suna ji da kansu. wa qala bi isa kanu araban wa kana manzilukum biwadi alqura wa qad dhakarna qissata 'adin mustaqsahu fi surati al-a'raf bima aghna an i'adati. malan yace Muhammad bin Ishaq sahibu sira ya ce larabawa ne ba irin dama larabawa kashi biyu ne. Akwai larabawan da sun zama larabawa ta dangin annabi Ismail, waɗancan arab na farkon su ne daga annabi Salih ka ɗauko waɗannan duk su ɗin ne, amma daga baya sai ya canza yayin da annabi Ibrahim ya zo da matarsa Hajara ya ajiye a Makka ta haifi ɗa Ismail ya koyi wannan yarensu. To daga nan aka samu Qurayshawa, aka samu Larabawa tsantsa irin wanda yanzu ake ji. To nan ma'ana yace sun masaukin su kuma mazaunin su yana wadil qura, cikakken bayanin su ambaton su ya gabata suratul araf, mun wadatu da jin bayani a ce an maimaita. Fadar Allah subhanahu wa ta'ala وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد
فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. duk takdirin bayani alam tara kai rabbuka bi'adi, haka ma nan baka ga abin ban mamaki ba, ai ka gani yanda Allah ya aikata da fir'auna. Zil autad, ma'abucin turaku kenan, kwararre abun azabtar da dan adam, cin mutuncin dan adam, ya Allah ya yi shi. qala ibn Abbas al autadu al junud alladhina yashudduna lahu amra. ɗayan fassara kenan, autad sojoji, rundunai ƙwararru na musamman, irin zaratan sojojin nan ɗan kundin bala, waɗanda fir'auna da su suka kafa mulkin fir'auna, suna azabtar da mutane da su ɗin da fir'auna, ya Allah ya yi su. To yanzu mai yin tunanin ka, kana gani ɗan kidnapping da ke wahal da mutane na ɗan mun koma ga Allah, Allah bai fi karfin su ba? Amsa, Allah ya fi karfin su. A shiga addu'a, annabi Musa addu'a sun kai, domin bala'in da sun ka gani billahi azim ya fi na ɗan kidnapping da muke gani. A cikin gari ne a kama ɗan da ka haifa kuma kana bauta kana aiki har sufan ka ba iya ka, domin Allah ya tabbatar wa Musa wa fasalna ka futuna, mun jarabce ka jarabtawa ibtila'i kala kala nau'i nau'i, amma addu'a Musa ya ce wa mabiyansa mu koma gida, ku dinga sallah a gida, ba iya yin sallah a waje, ku dinga gaya wa Allah, an ga fada wa Allah. Musa ya addu'a, ya Allah yi da fir'auna zil autadi. wa yuqalu kana fir'auna ya'taddu aydiyahum wa arjulahum fi autadin min hadidin yu'alliqum biha. An ce zil autad, fir'auna yakan turke mutum hannaye kafafu a wani irin turke na karfe, sai a rataye mutum a gare ta, sai a gana mutum azaba. wa kaza qala mujahid, haka mujahid ya ambata, kana yutadu nas bil autad, yana kama mutane a bangaren mutane dama hagu kafafu, sai a sa turaku na duwatsu ko na karfe a ɗaure mutum. wa qala sudai kana yarbabu ar-rajulu kullu qa'imati min qawami min watari, sai a kamo mutum a ɗaure kafafu biyu hannaye biyu a cikin wasu turaku na duwatsu. summa yursilu ilayhi sakharatan azima, sai a sako ma babban dusi, fa yushaddihu, ya fado kan mutum ya tarwasa namar jikin mutum ya mutu. Abin da fir'auna ke yi kenan. To kaga an mawani saura kai ma za ka ji su, amma ya Allah ya yi shi. wa qala thabit al-bannai قيل لفرعون ذي الأوتاد لأنه ضرب لامرأته 4 أوتاد ثم جعل على ذارها رها عظيما حتى مات. an ce fir'auna yana da wasu turakun da yake ɗaure mutane, don idan ya fara da gida kowa zai shiga taitayinsa. sai ya kamo matar sannan da ta ce, Musan nan zai zama kurrata aini wala, sanyin idanun mu bar yaro nan kada a kashe shi, ita ya zama sanyin idanun ta gidanta gobe kiyama aljanna. shi ko dama ya ce a'a yaron nan fa yana min barazana, ban zuciyarsa bai nasu da shi ba. ku dube duk matakan tsaron fir'auna bai gagari Allah ba, kai saboda ka duk wani matakan tsaro in ba an yi tawakkali ga Allah ba wallahi ba zai yi ba. matakan tsaron sojojinmu SS menene ba su din ne bane, sai dai mun kai ga Allah subhanahu wataala. so suna bacci, dan adam ne, ajizi ne, mabuwayi fa da kai shine baya bacci, yana ganin komai. saboda ka zil autad, sai fir'aun faro da matarsa ya daure ta turaku guda uku na hudun nan, sannan ya sanya dusi a bayanta, an ka sanya manika abin da ke zagayewa, yana zagayawa da duwatsu, ana kewayawa da ita har ta mutu. amma kan ta mutu ita dariya take. fir'auna ya mamaki, wani irin azaba gashi ana gana mata azaba tana dariya. ta roki Allah ne, ibni baitan,
Allah gina min gida cikin aljanna farko bata nemi makwabtakar wani ba, Allah ina son yi makwabtaka da kai. Saboda haka aka nuna mata, aka buɗa mata ta ga gidanta, wannan dariyar kenan. Saboda haka nan sai ta mutu. Fadar Allah, allazina da fir'auna da adu da samud su ne waɗannan da gaufil ad suka yi ɗagawa, suka buwayi mutane, sun ka adabi mutane. Ashe duk komi na da ƙarshe, komi zai zo ƙarshe. Wata rana an baka labari an kashe waɗannan manoma yankan rago sai kana mamaki. Wata rana in an baka labarin miyagun nan yan kidnapping ba su ɗin ba waɗanda ke kona kauyuka, ba imani ba tsoron Allah, wallahi sai ya baka mamaki irin bala'i da musiba. Waɗanda suka yi dagawa a ban kasa fa aktharu fi al-fasad, suka yawaita barna. Wani barna ne ya kai a kama matarka a gabanka a yi mata fyaɗe, ƴarka. Wani barna ne a kama mahaifinka a yanka. Wani barna ne ya kai kauyuka a gona ba ku da kokobo. So a zatonsu masu yin wannan ba su akwai Allah bane. Ai tamarradu wa ataw wa atu fil ardi wa bil ifsad, sun yi girman kai, tamarru taurin kai. In ba mai taurin kai ba mai yin wannan. Ga girman kai, wa atu suka yi barna fasadi a ban kasa. Wala audiyati linnas, kauyuka, yankuna, kwari, din na jama'a suka yi barna. Sai Allah ya musu ne, fasabba alaihim rabbuka sautal azab, sai ubangijin ka ya zuba musu. Ka duba, sabba alaihim ba ya zuba a kansu, daga sama bala'in zai sauko, kuma sauta azabi, bulalar azaba. Ai an gana alaihim rijizan minas sama, ya saukar musu da wani azaba daga sama. Wa ahalla bihim uquba la yuradduha anil qaumil mujrimin, ya saukar musu da uquba, azaba ya same su. Wannan azaba ba wanda ya isa ya hana ya mayar da azabar daga miyagu. Sannan Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, duk barnan da ake, cin amanin da ake, ubangijinka na nan banda azabar duniyan nan, yana nan ga madakata. Qala bin Abbas yasma'u wa yara, ya'ani yarsudu khalqahu fi ma ya'malun wa yujadi kullan bi sa'ihi fi dunya wal ukhra. Allah yana gani, yana ji, kuma Allah yana dakon halittu ga abin da suke aikatawa, kuma zai sakan kawo kowa da irin aikinsa a duniya. Yanda kai ka gona kauyuka, ka azabtar, ka sanya wasu suka yi kuka, kai ma sai ka yi kuka kan ka mutu. Yanda sun kai wahala sai mutum ya yi. A lahira kuwa azaba ne na dindindin. Wasu yuradul khala'iqu kulluhum alai, kuma halittu kaf gaba daya za a bijiro da su gabar Allah, fa yahkumu fihim bi'adli wa yuqabilu kullan bima yastahiquhu. Allah subhanahu wa ta'ala da abijiro da kowa a gabarsa, zai hukunci da adalci a cikinsu, sannan kowa zai fuskanci abin da ya cancanta, kowa irin abin da kai za ka gani. wa huwa al-mutanazzihu 'ani sulmi wal jaw, Allah ya sarkaka daga zalunci, cuta Allah ba zai cuci kowa ba. Iya abin da mutum ya aikata, abin da zai gani kenan. Qala ta'ala فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
يقول تعالى منكرا على الإنسان إذا وسع الله عليه في الرزق ليختبره. الله ينا إنكاري قدام أدم yayin da Allah ya yalwata wa ɗan adam samun matsayi, samun kuɗi, kuma Allah ya yi hakan ne don ya jarabce ka, kai da ba ka da shi sai alkawura. Allah ya ba mu yi wa malaman, Allah ka ba mu malaman mun nan na shan wahala, talakawan nan suna shan wahala, duk ɗan siyasa ko da talaka zai ci gumin sa, da talaka zai wannan, talakawa unguwan an bar ku cikin wahala. Allah ya ba mu matsayi, da Allah ya ba shi matsayi ya manta da فيعتقد أن ذلك من الله إكرام له. yayin da baya da shi sai Allah ya jarce shi, ya ba shi arziki, ya ba shi matsayi, ko ya zama gwamna, ko ya zama ɗan majalisar tarayya ko ta jiha ko wani kansila, kuɗi na zuwa mai, sai yana gani a cikin abokaina da miskinai ne, ni Allah ya san matsayina ya karrama ni. walaysa kadhalika bal huwa ibtila'u wa imtihan. Ba haka bane, ba kafi su bane, suna da rai kana da rai. Wani ya fi ka kwazon nema, wani kan ka zo ya nema babu dare babu rana neman yake, wani ma ya fi ka digiri a takarda amma Allah bai bashi, kai din ki Allah baka. Kai ba baiwa bane, ba karramawa bane, ibtila'i. Allah na so ya jarce ka, kama kala ta'ala ayasabuna annama numidduhum bihi min malin wa bani. Suna da tone abin nan da muke musu kari ya saba ma Allah lokacin kuɗi ke yawa, ya saba ma Allah ga yawan yaya. nusari'u lahum fil khairat, muna gaggauta musu alhairi ne su a zaton su, a'a bal la yash'urun, ba sa jin alamu ne, azaba ce, ragon layya ce, kasuwar ragon layya. don ba za ka kashe bane kake baka abinci, wanka ka bata mai yi, in ma ka gabata da nafi a mata allurai ta yi kiba ta yi maiko, dan ne don ka yanka. Shi ne istidraji, wannan istidraji ne daga Allah. wa kadhalika fi janibil akhar, nan wannan bangare kenan. wani bangaren kuma idan talahu wa mutanahu wa dayyaqa alayhi farrid, yayin da Allah ya darci bawa, ya kuntata mai talauci, ya adabe shi, ya ataqidu anna dhalika min Allah ihanatillah, sai yaga Allah bai son sa, sai yaga kamar walakanta shi ne Allah yi. qala Allah ta'ala kalla, Allah ya ce a'a, ai laysa al-amru kama ba'ama, la fi hada wa la fi hada. lamarin ba haka yake ba don an baka, ba don Allah na karrama ka bane, don an hana ka, ba don Allah bai son ka bane. wataƙila kan da Allah ya hana ya ki baka saboda ya maka tanadi a gobe kiyama, inda za ka yi arziki da babu kyau. Wani tarihi wani yake Isra'iliyat ne, an ce wata rana wani annabin Allah kamar annabi Isa alaihi salam yana shigewa zai wuce wani guru, ya tarar da babban ruwa ne haka kamar gurbe ko tafki haka ana wanka. wani yaro shi kaɗai gurgu, duk kafan sun shanye, shi yana wani sai na kallon su yana kuka. annabi Isa ya duba ce, Allah babban abin da yana cikin damuwa, inda Allah ya ba shi kafa, kaga da wannan yaro ce ma zai ji daɗi. ko in roki Allah ne, sai rokan mai Allah, ya sallah ya roki Allah, Allah ba wanka, ce bai sai hikiman da ya sa Allah ya bar shi ba. Allah ka ba shi lafiya, nan da nan kafa ya tashi, da ya wani salle yana shiga shi ɗin da ɗayan mako ya kashe ɗaya, ya fito kuma ko annabi sun ce ashe Allah na da hikima, Allah na da hikima. yanzu watakila in Allah ya baka kuɗi, barnan da za ka yi wallahi ya fi wani. to Allah na son ka da rahama, ya shigar da kai aljanna, sai ya hana ka, sai gobe kiyama ka shiga aljanna, shiga kai haka kawai a fidda kai, a tambaye ka taba ganin talauci, ka ce tun da nake Allah ban taba ganin talauci ba, saboda niman da Allah ya ma. fa inna Allah ta'ala yutil mala man yuhib wa man la yuhib. Allah na bada arzikin nan, yana bada matsayi, yana bada ɗaukaka a duniya ga wanda yake so da wanda bai so. wa yudayyiqu ala man yuhibbu wa man la yuhib.
kuma a duniyar Allah na kuntata ma wanda yake so kuma ya kuntata ma wanda baya so. wa innamal madaru fi dhalika ala ta'atillahi fi kulli min halayn. Abinda ya kamata a lura gaba ɗaya makomar binnan yi wa Allah da'a a hali biyu. In kana da kuɗi bi Allah za ka shiga cikin zahaba al-dufur bil wujub. In ba ka da shi ka gode wa Allah, gobe kiyama za ga makoman da Allah zai ma. Idan kana ganiyan bi an yashkura Allah ala dhalik, idan mawadaci ne ya gode wa Allah akan wadatan da Allah ya baka, shine ya aikata abin da Allah ke bukata. Wa in kana faqiran bi an yasbir, in talaka ne yayi hakuri. Fadar Allah كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. وقوله تعالى فادر سبحانه وتعالى بل يندن مرين يكي تبس لا تكرمون اليتيم باقا جرم مرايون نن ودن ubannin sun kamar uwayensu ba ka karrama su ko al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana musulmai daga can zuwa yanzu waɗancan suna girmama su mu din a yanzu ake magana fihi amrun bil ikramillah. Wannan aya ya nuna mana mukarrama su kama ja a fil hadith kamar da Nabi sallallahu alaihi wasallam khairu baitin fil muslimina baytun fihi yatimun yuhsanu ilay. Mafi alhairin gida a cikin gidajen musulmai gidan da an ka samu maraya daya ana kyautatawa maraya. Wa sharru baitin fil muslimina baytun fihi yatimun yusa'u ilay. Mafi sharrin gida a cikin gidan al'umman musulmai gidan da akwai maraya ana munana mai ana musguna mai. Haka hadithin nan an fito da shi Abdullahi ibn Mubarak a cikin littafin sai da cikin al'adab al-mufrad na Imam Bukhari. Abdullahi ibn Mubarak ne ke cikin al'adab al-mufrad kullum idan ya zo da abincinsa zai ci baya ci an ajiye abinci jama'a sun taru sai ya zagaya unguwar ya nemo maraya ɗaya ya girmama shi kenan su ci abinci. Wata rana ya je neman maraya bai samu ba aka cinye abinci can sai ga maraya ya zo sanda ya ɗan nemo gurasa da wani abu ya ce don Allah ga wannan shine madadin abin da karsa. wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana wa qafilul yatimi ka atini fil janna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da kafilul yatim wanda ya dau nauyi makaranta tarbiyya daukan kulawa na marayu ni da shi kamar haka. wa qarrana bayna usba'ayhi al-wusqa wallati talil ibham, ya gwama wannan dan yasa ta sakiya da mai bin babbar yasa shine ibham yace kaga kun kai haka na sakiyar ya fi mai bi sai domin in ji malamai abin da sa manzon Allah ya faɗi haka. Manzon Allah ya zo ne ya tarar da mu cikin duhun jahilci bata ba mu san komai ba kamar yadda Allah ce wa in kanu min qabl fi dalalin mubin. Ya shiryar da al'umma ya nuna mana hanyar da zamu samu abinci halal. A yanzu kuma ka samu maraya babu makaranta mai ɗaukar nauyin makarantarsa ya mutu abinci ma sutura babu sai ka taimaka mai to saboda kan manzon Allah ta kai da shi kamar haka ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya fi shi wala takhaduna ala ta'amil miskin
kuma ba su kwaɗaitar da abinci ga miskinai, ba kwa kwaɗaitar da miskinai alantam a kan cin abinci domin a faɗi fanin sama da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayyen ku musulmai man at'ama ta'ama wanda ke ciyar da abinci wannan ce da abinci mai siya ga marayu ba miskinai waɗanda ba su da karfi shine ku wasu lokuta mu ma ba tamu bane sai mun yi bara abun wasu mu ce muna da wasu bayan Allah don Allah ku taimaka in an kawo gwargwado sai mu dan bayar abin da aka bayar wannan yana daga ciki saboda yin amfani da magana na sallama addalu ala alkhair kafa'il ya'ani la ya'muruna bil ihsani ila al fuqara'i wal masaqin wa yahussu ba'dhum ala ba'd fi dhalik ma'anar ba sa umurtar kyautatawa fakirai ba sa umarni a kyautatawa miskinai ku lura idan fakiri miskini an kyautata musu mai yin tunanin kaga almajiri ko ustazai waɗanda ke karkashin ku ba fa kyautata musu domin galibin irin ustazai suna karantarwa suna shan wahala ya hasibuhum jahilu aghniyahum min al-ta'affuf in kaga wani ustazi sai ka ce mai kuɗi amma wallahi kamun kai sai kuma su ma abokan gaba to wannan in za ka kyautata an ce miskinai fakirai inda kuskuren mu yake babba musamman a kungiyance sai daga malamin da ke kulawa da ku ya karantar da ku ba dare ba rana da shi za a yi mitin a yi komi ba a kyautata mu wani malami daban in ka mutu bai ma sallah in auren ka bai zuwa sai a doko 500 a gayyato malami zai muku wannan abinda wannan ke yi irin sama wancan zai yi kai wannan na iya baka fata wanda wancan zai yi baka fatuwan ba me yasa ba mu da mutunta malaman ba ma mutunta malaman babu shakka kowa ya san kowa ka san malamin nan duk fatawa yanda za ka tambi wancan watakila ya baka fatuwa aka san haka shi ma wannan na kuskure amma ran da aka ce wancan zai zo yadda nan ba kudi a hado kudi abinci waɗancan wannan nan cikin riguna wani iri ya kaga shi kaga ustaz da an je neman wani ba shi aure kawai ustazan shi hannun ustazai haka muke son gama lumon ka ga malami ka wani iri ko haka ake so a ga malami a bai sutura mai kyau ko kai ne malami mai tsoron Allah kana nan cikin wani bullan ka kai annaki ya kai kai ne na Allah amma su sama haka suke tambaye su mota nawa sama ke daukawa amma ko na kusa da kun sha'ari na yau in ya muka mutu yau in ba lafiya kai ne za ka zo ka ya ce malam shiga kuma na wazi wurin jana'iza amma wallahi ba su hakan ka da alheri kuma ga ayan qur'ani ya ce wala takhafuna ala ta'amil miskin malami sai dai malami Allah ya kama mu da Nasiruddin Albani da Zaria yace wani malami ustazi yana wazi an bar shi da yunwa ya kai yunwa ba abinci gida dan suna tafiya da almajirai ya ga mushin akuya yace madalla ya fito da wuka ce bari in dan wannan ata subhanallah malam mushi yace to ba da lura ba mun ce da ni to ga malami ya je dan fara zama dan fara me za a ce mai in malam ya fa'on nan da za ta malami ku ba ku duba shi ba a yi mun idan ba ma duba malami duba kansa wa hanya wallahi akwai gyara musamman unguwanni ba duba tafsirin ramadan an taba gayyato malami miliyan 1 ya tashi da shi don malaman addini ba wanda ya samu 2,000 amma wani daban da karatun da ya da waɗannan duk ɗaya ne a haka za a tafi a haka za a rayu to wannan ba daidai bane saboda haka nan yace ba kwa kwadaitar da abinci kuma wa yuhibbu ba'dhum ala ba'd fi dhalik shashin ku su kwadaitar da shashi akan haka kuma ka duba bayan Allah yanzu ka duba ɗan mun gayyato malami 500 duk masallaci na unguwan nan akwai miskinin da wallahi wani bai da abin da zai ci zama masallaci kaɗai ke banda nan duk masallatai muna da miskinai ba ba tunawa da su wata huluna turafa kuma kuna cin kudin gado ya anil mira akilan lamman kowane hanya da an ba mutum amana ba malam
ba cewa ahli sunna ne. In dai amanan gado ya shiga sai ka ga an kara aure ana fata ka a cikin dukiya. To yanzu in ba imani sosai ba, wani dan uwanka ya mutu a samu biliyan 1 na naira a ce kai malam za ka ajiye don jama'a da ba kansa ɗaya dan da za ga sun musu mota na miliyan 5 komi ya canza. Shine maganar Allah, ai min jihatin hasala lahu min halal aw haram, duk inda halal da haram ya zo ana ci. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya matukar so ku tara shi a yawa kathiran fahishi. yanzu ga yamin malamin da bai da kuɗi, malum ma akwai malami fa miliyoni amma dan an zo taimako bai ba da kuɗi. kaga malami na da kuɗi an zo bai cewa ni ne farko wanda da ba da miliyan 10. a'a, kullum malami neman kare. akwai malum masu iskit, akwai malamin da za ka same shi na da gida miliyan 100 amma haka yau su za ba kuɗi. akwai malamin da za ka samu motar sa ta miliyan 30, kwalkan da baka da shi motar kuma bai 100,000 kuma kai ake sawa ne. shine wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kathiran fahishan, kuna matukar yanzu dubi rayuwar al'umman annabi Muhammad. wallahi abin da ya kawo kidnapping nan duk hubba malam jamma. sai kaga kana tare da makwabci, duk inda kaga an yi kidnapping za ka samu akwai masaniya. wani ya ce kan a yi kidnapping sai hada kai da mutane gari. wani za ka ga akwai wanda ko ake bayani ko matarsa ce ko ƴarsa ya yi kidnapping don uwar ta ba da kuɗi. wani irin lalacewa zuwa ga manzon Allah a ce arewa ba wai nan ba, in kudanci ne wuta ai ba komai. a ce gari na musulmai ga yawan kidnapping, in ana yi ba wai wasu kafiran bane, su da ka gan su ma watakila musulman. na taba jin wani a cikin ramadana yana ta bar su sai in sun shiga sallansu ko musulmi ne, in an su sallama gari ba za a yi bude baki. wasu lokacin ka suna gida za a fara a wani kauye ka sana mai kawo da wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. wani yanzu ko uwansa ma ya kai ya samu kuɗi wallahi zai, tunda za ga mai gida da ɗansa, mai gida da wannan sa ya je ya kai labarin mai gidan yau zai zo a zo aiki da nafin sa. duk wanda kaga aiki da nafin na kusa da shi nan tare ko ya sanar ɗan babu dai akwai ɗan unguwa a mai alkawari ko duk bai ba a ba da an yi miliyan misali miliyan 2 duk abin da zai ba za a ba bai kai 10,000 10,000 20 ko 30. ta saboda mai bana su mu tare dukiya. Allah ya ce duk abin da ke cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. amma in mun yi wannan akwai ranar kiyama, shine fadar Allah kalla كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يخبر تعالى عما يقع يوم القيامة من الأهوال العظيمة فقال تعالى الله نبام labari irin yadda muka zabi duniya mun kasa duniya gaba mun ka bar mabuwayin sarki ga abin da Allah ya kwaɗaitar da mu ba ma yi yana ba mu labari irin abin da zai afku irin abin da zai faru na firgita razana ban tsoro mai matukan girma kaga idan Allah ya ce ma abin ban tsoro mai matukan girma ya kai matukan ban tsoro fa qala ta'ala kalla haqqan tabbas idan dukkatil ardu dakka dakka idan an kai ke kasa matukar nikewa mana dukkati aka daidaita ta aka shimfiɗe ta ai wuqi'at wa muhidat wa suwiyat al-ard wal jibal aka shimfiɗe aka daidaita ta ba kwari ba tudu ba rani wal jibal duwatsu kuma sun ka narke sun ka zamo turbaya wa qamal khalaiqu min quburihim li rabbihim duk halittun Allah gaba daya kowa zai taso daga kabarinsa don sayuwa gaba ga ubangijinsu waja'a rabbuka ya'ni li fasl al-qada'i bayna khalqihi wa dhalika ma yastashfuna ilayhi bi sayyidi walad adamu 'ala al-itlaq muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi Allah zai zo zuwan da ya dace da girmansa da buwaya wannan shine wahidul asma'i was sifat Allah ya sifata kansa da waja'a ɗan ba irin waɗannan tafsirai ba za ka samu kamar su jalalaini suna ce waja'a amru rabbi wa waja'a rabbuka ubangijin ka zai Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya rabe sakakkanin halittu ya hukunci wannan kuma zuwar zai zo ne bayan sayuwar al'umma an saya ga zafin rana ga sananin tsayuwa sai a runguma gaba ɗaya a zo gun shugaban ɗan annabi adamu gaba ɗaya shine annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam neman mana ce ga irin wannan tsayuwan nan Allah ya mana hisabi dan aje da aljanna dan wuta ta huta fa yajibu rabbu tabaraka wa ta'ala li fasl al-qada Allah zai zo mujibi wanda ya dace da girmansa da waya shi ne za ka yi imani abu biyu kenan za ka yi imani itiyan da muji hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi zulalin min al-ghamam akwai al-iman bil itiyan da al-iman bil muji wannan akwai bayanin da mun kai na tauhid littafi ne wannan mun kai na tauhidi guda ɗaya haka bugu ɗaya ne su ɗaya an karɓar littafin wuraren 1991 ko wuraren 98 mun yi bayanin siffofin Allah shi kaɗai irin waɗannan abubuwar imanin su don Allah zai zo zuwa wanda ya dace da girmansa da waya don ya rabe hukunci don ya yi alƙalanci wani mala'ikatu ya ji'una bayna yadayhi sufufan sufufa mala'iku za su zo gabar Allah kamin zuwa kenan za su yi sahu-sahu fadar Allah waje a yau mai din yi jahannam a wannan zuwa wannan yini za a zo da wutan jahannama a wannan ranar rawa imamul muslimu fi sahih an abdullahi ibn mas'ud qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zama manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam za a zo da wutar jahannama kun ga kenan jahannama kasa na bakwai a rannan za a zo da jahannama zuwa ne ba sama wannan kasan da kasa ne duniyar nan ba ita ba an canza wata ubadu da abin da kasa an canza wannan kasan da muke kai ba wannan din ba sai a zo da jahannama mala'iku na rike da ita tana da kugiya 70,000 ma a kulle zamamin 70,000 malakin ya jurunaha kowane kugiya ɗaya mala'ika 70,000 tana ja suna janta aka ba musulmi rauta cikin sai isa fadar Allah yau mai kaga wannan yini
duk muguntan da kai sai ka wazantar da kanka da zakarul insan ay amalahu wa ma kana asfalahu fi qadim darihi wa hadithi. Mutum zai dinga tunawa abin da ya aikata, abin da ya gabatar da daddan lokaci a zamaninsa na yanzu da a zamaninsa na da, sabbin aiki da sufi. Wa anna lahu zikra, mai yasa ne kaza, mai yasa ne kashe al'umman annabi babu wani gairi babu sababi, mai yasa ne kaza. Allah ya ce wa anna lahu zikra, ina wa'azi zai amfane shi a filin alkiyama. Ai wa kaifa tanfa'uhu dhikra, yaya wa'azi zai amfani? Sai ya zama anna istifama nahu nafi, ai wa'azi bai mai amfani. Ya kuli ya laitani qaddamtu li hayati, ya'ani yaqdamu ala ma kana salafa minhum min al-ma'asi in kana afiya. Ma'anar zai yi nadama abinda ya gabata gare shi na sabon Allah idan mai sabon Allah ne. Wa yawaddu law kana izdadan min al-ta'a in kana ta'ian, zai yi buri inda na sani da na ƙara wuta akan bautar Allah. Bautar Allah da nake kokarin wa'azi, kokarin zuwa makaranta, sai na dada in kara. كما قال الإمام أحمد بن حنبل عن جبير بن نفير عن محمد بن عمرو وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال yana daga cikin sabon manzon Allah ya ce law anna abdan kharra ala wajhihi min yawm wulida ila an yamutu fi ta'ati Allah la haqirahu yawm al-qiyamah. Inda randa an ka haifi mutum ya zo duniya yewa Allah sujjada daga rannan bai daga kansa ba har ya mutu, gobe kiyama sai ya rena ibadarsa. Wala wadda annahu rudda ila duniya, sai ya yi buri ina ma da na koma duniya in kara ayyuka masu yawa, kai ma yazdadu min al-ajr wa thawab, don ya samu karin lada. Wa qala Allah ta'ala fa yawma, kaga wannan yini la yu'azzibu azabahu ahadu, wani ɗaya ba zai yi irin azabar da Allah zai wa mutum ba. Iya azabar duniya akwai hutu, in ka mutu shi kenan. Gawar ya zai da gawarka, zai shiga wani ko ya zai da gawar, dole dai a bisa. Saboda ka mutuwa sai zama mutu gare ka. Na lahiran ba mutuwa ba rayuwa mai kyau. Saboda ka babu wani ɗayan da zai irin azabar Allah. Ai laysa ahadun ashaddu azaban min ta'zibillahi man asa, babu wani ɗan da zai yi azaba irin azabar Allah ga wanda ya saba mai. Wala yufaku wathaqahu ahad, babu wani ɗaya da zai yi dauri irin daurin Allah. Ai walaysa ashaddu qabatan wa wathaqan min az-zabaniya liman kafara bi rabbihim azza wa jalla, babu irin kamu damka amma a kame mutum kamar yadda mala'ikun Allah za su ɗanko mutum. Wa hadha fi haqqil mujrimina min al-khala'iq wa zalimin, wannan haƙƙin mujrimai miyagu daga halittun Allah azzalimai. In an ce azzalimai, ai ba zalincin da ya kai ka tada mutane a kauye su, ka kauna garuruwa, kona mutane, ka halakar da mutane, da yadda ake kidnapping na duk zalunci. Sai a gobe kiyama فأما النفس الزكية المطمئنة وهي الساكنة الثابتة الظاهرة مع الحق، إتا ري سركككيا نسسيا، إتا تي وند تتبتا رم تنا زاغي وتارد إند غسكيا يكي. duk inda shi da mamama ke cewa gaskiya ana biyanta, ba kullum ba kungiya ko kana bin wani mutum ba ko kana bin wani malami. Ka zamo kana biye da gaskiya, abin da kamata mutum ya gane kenan. Kada ka ci ni kungiya nake bi, in kungiyar ta balance ta kauce wa gaskiyar sai ka bi ta. A'a, bi gaskiya. In gaskiya ta kauce wa kowane shehu, ka rabu da shehu, karki gaskiya. Shine addini. In kana izala, ran da kaga izala ya balance sai ka balance. In wanda zama duka shi kamata mutane su gane. Shine sunna. Amma in ka ce a kungiyanci zan yi, duk inda ta sa gaba mu ba ruwan ba mu da mutunci nan muke, to sai ka ga kanka wata rana a gobe kiyama inda ba ka so. Ka bi gaskiya inda gaskiya yake. Gaskiya shine Qur'ani sunna. Ɗan sun balle ko wani malami ko malami ka kike ji da shi, ran da ya bar gaskiya ba cin mutunci ba kana tare da shi,
amma rabu da aikin sarki gaskiya shine na malam yace ad-da'iratu ma al-haq, duk inda gaskiya yake bi gaskiya. to irin waɗannan fa yuqalu laha ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila ya kire da sassiya wacce ma'ana da suwar anan ta nusu akan yi wa Allah da'a, tana biye da gaskiya duk inda gaskiyar ta bi lokaci yayi koma zuwa ga ubangiji ai ila jawarihi wa thawabihi wa ma adda li ibadihi fi jannatihi, irin abinda Allah yayi ta zuwa ga makwabtaka da Allah da Allah, abinda Allah yayi tanadi na aljanna ya zuwa ga bawarsa radiya, ai itaran ta zamo mai yarda da kanta, mardiya abin yarda, ai kan radiyat anillah wa radiya anha wa ardaha, ka yarda da Allah a duniya ta da Allah ya yarda da ita. wannan hadisa na sosai na al-Barra ibn Azib ya faɗa mana idan ajali ya yi mala'iku suka fi da rai in ya kai idan balagat at-taraqi, mala'ikar mutuwa idan ya zo ɗiban ran za a haska wa mutum idan mumini ne gidan aljanna. Farko a haska mai wuta a ce ba nan za ka shiga ba, sai a haska mai aljanna a ce ga makomanka, nan zai ji daɗi ya ce a fitar mai da rai. saboda ka ce fadkhulu fi ibadi, shiga cikin jumlan bayina wa dukhuli jannati, in ka shiga cikin bayin Allah masu bin Allah kana aikin kwarai za ka shiga aljanna na inji Allah. wa hadha yuqalu laha inda al-ihtidar, yayin da mutuwa ya zo wa dan adam na kwarai haka ake faɗa mai. wa fi yawm al-qiyamati aidan, a ranar kiyama ma za a faɗa mai haka. كما أن الملائكة يبشرون المؤمن عند اهتداره وعند قيامه من قبر، كما يند مؤمن إن ذي مت سي ملائكة ثم بشارة لكذا الجنة، يا إن ذاك تاسو أكبري سي ثم بشارة، فكذلك ها هنا. ثم اختلف المفسرون في من نزلت هذه الآية، ما لم تفسيري سيصابني ودون عنك سوكر. فروي أنها نزلت في عثمان بن عفان، وسنت سبب سيدنا عثمان بن عفان، وقيل أنها نزلت في حمزة بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه، وسنت عن سوكر دشي سبب حمزة بن عبد المطلب تند سورة مكية. وقال ابن عباس في قوله تعالى يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، قال نزلت وأبو بكر جالس فقال يا رسول الله ما أحسن هذا، فقال أما إنه سيقال لك هذا. يا يند أنك سوكر دا آية سيدنا بكر نادى نقصد من قصة سلمة تكتب mamakin kyawun wannan bayani irin wannan sakamako, sai manzon Allah ce kai Abubakar Siddiq ran da za ka mutu za a faɗa ma irin wannan shiga aljanna. haka ibn abi hatim ya rawaito wa rawal hafiz ibn asakir an abi umama anna rasul sallallahu alaihi wasallam qala lirrajul qul allahumma inna as'aluka nafsan mutma'inna tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ata'i. annabi ya ce wa wani bawan Allah ka ce ya Allah ina roƙonka rai na sassiya wanda zai yi imani da haɗuwa da kai, ya yarda da duk hukuncin da ka zartar, ya wadatu da ɗan kaɗan ko da yawan da ka bashi. haka alhafizu ibn asakiri ya rawaito. mun zo karshen wannan sura, kuskure da barnan da muka yi subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai da ni da ku, wannan muka faɗa daidai Allah ba mu ladar. subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.